Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Fitacciyar jaruma kuma mawaƙiya Safiya Yusuf wadda aka fi saninta da Safara'u kwana 90 mahaifiyarta ta rungume ta tsabar farin ciki na sun jima basu gamu ba. Mun gano wata wallafa a shafin Safiya Yusuf wadda take mawaƙiya a yanzu inda ta rungume mahaifiyarta tsabagen murna saboda sun jima basu gamu ba. Idan kuka kasance da mu za mu sa muku cikakkiyar bidiyon amma kafin mu je ga kallon bidiyon ta mu ganin gadan. Idan wannan ne karanka na farko zuwa cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu cikin sauƙi a kodayaushe da zarar mun don kuma da mun ka dade da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku aje comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko korafi ga cikakkiyar bidiyon nan dai. Jama'a, sunana Safiya Yusuf wadda kuka fi sani da Safara'u a da amma na dawo Safa. To kwanakin bayanan da suka wuce ina ta jin maganganu ta nan ta can suna shiga ta nan su fita nan, amma fa yau ni Safa zan fito in yi magana. So saboda haka ku tsaya duk ma abin da kuke yi, duk wanda bidiyon nan ya zo kan pejinsa ya tsaya saurari abin da zan ce. Yau ni na da kirji sai dai duk abin da zai faru ya faru, kuna ji na ko? Jango Kale,